Yau za ta cika, ta ce son ba zai hana ta ba, rashin wuta ba zai hana ta ba. To jama'a ga bureka taho. Saya wuta da. Kun da san ihu nake yi, ka ku samun waya a baki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hajiya Shafa Waji ta yi sallama. Wa alaikum assalam Hajiya. Ina godiya ga mutane da suka halarci wannan biki na diyarmu. Allah ya shirya. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Mun ga karamci, mun ga soyayya, mun ga ƙauna daga wurare daban-daban. So muna godiya, Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi, kuma Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Bayan haka, akwai mutane masoyana waɗanda suka yi ma Hamisu alkhairi, suka yi ma Hamisu. Akwai mutum ɗaya, shi ya ba Hamisu kujerar umara. Akwai mutum ɗaya ya ba Hamisu miliyan 2. Akwai mutum ɗaya ya ba Hamisu $1,000. Akwai mutum ɗaya ya ba Hamisu $500. Akwai mutum ɗaya ya ba Hamisu naira miliyan 1. Akwai mutum ɗaya ya ba Hamisu naira 500,000. Akwai mutum ɗaya ya ƙara ba Hamisu naira sannan Inji Shafa madadina na ‘yar uwa Hamisu, sannan kuma a madadina na yaya Hamisu, na yi muku alkawari zan gabatar muku ni da abin da zan yi ma Hamisu wanda kowa zai san shi. Kamar yadda kuka sani Hamisu ya je hutu, to Hamisu ya dawo. Ku jira abin da zai faru, amma duk waɗannan abubuwan da na lissafa muku a yanzu a gaban ku za a ba Hamisu.